ta tabbata hukuman ya angunci a ranar Asabar din da ta gabata. An ɗaura auren ɗaya daga cikin manyan jaruman shirin nan mai dogon zango, wato labari na a masana'antar Kannywood, wato Yusuf Abdullahi Kasim, wanda aka fi sani da Dukuman. An ɗaura auren ne a ranar Asabar din da ta gabata a gantawar mu da ɗaya daga cikin manyan makusantansa a masana'antar Nasir Bello Sani, wato KB. Na tabbatar mana cewa gaskiya ne an ɗaura auren Dukuman da amaryarsa Amina Zakari a ranar 24 ga watan Disamba shekarar 2022, inda ya ƙara da cewa yanzu haka ma suna kan hanyar dawowa jihar Kano daga fataskun wajen ɗaurin auren. A wani labarin kuma, a ƙasar Somalia an tabbatar da tsaro da tilastawa ƙabilar fara aurar da samari 'yan shekara 17 zuwa 18. Saurayin ana aurar da su ne a tsakanin shekara 17 zuwa 18, inda ya kai shekara 20 ba tare da ya yi aure ba. A wannan lokacin ne dattijan ƙabilunsu za su saka baki ke a kansa, domin zai ja musu abin kunya da zagi a wajen sauran ƙabilu. Saurayi a Somalia yana da 'yancin zaɓar matar farko ba tare da wani ya ce masa uffam ba. Idan matarsa ta haihuwar farko, to mahaifiyarsa za ta zaɓar masa mata ta biyu. Irin al'adar ƙasar Somalia kenan, mutum zai yi murnar cikarsa shekara 30 ne da auren matarsa ta uku. Wajibi ne ya auri mata huɗu kafin ya cika shekara 40. Suna ganin ƙurewar abin kunya ne mutum ya kai shekara 40 ba tare da mata huɗu ba. Wata guba ta tashi a kwalejin ilimi da koyar da shari'a ta Legal a Kano, wanda wuta ta tashi ne a ɗakin karatu na Abdullahi Umar Ganduje Tiyata. Wani matashi da yake gane idonsa abin da ya faru ya ce suna zaune ne, ya ce wuta ta fara kama daga jikin wata kujera a ɗakin, inda daga bisani kuma ta kama sauran kujerun. Su ma wasu da abin ya faru akan idonsu sun bayyana cewa wuta ta tashi ne a lokacin suna zaune, kuma sun yi ƙoƙarin neman abin kashe ta. Sun ce daga baya ne jami'an hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta zo wajen domin bayar da agaji gaggawa akan gobarar, inda ya tabbatar masa da tashin wutar, amma ya ce yana kan hanyar zuwa hanyar wajen daga bisani. Idan ya karasa, sai masa ƙarin haske kan lamarin.